shirin gani. Dan jami'a sai ka biya ba ni kuɗi na. Ka bani kuɗi. Ba magana ka bani kuɗi na. A ka bani kuɗi na. Ba ni kuɗi na. To kai haka aka yi ba gaisuwa ba komai to gaisuwa kawai ka bani gaisuwa ba ni kuɗi na kana mai 200 ce haka ka bina ha to 200 ba kuɗi bace ka bani abuta shikenan 200 ce haka bina ba ni abuta ya dan jami'a nawa haka bina 200 to wallahi ka gani nan ne 200 din gada ha gani fituwa gada ne wajen mai kemis za ka sai na ɗana magani wallahi ka ganta nan 200 din ga ita ce kawai ka biya ni wannan kuma ka je gurin mai kemis ya baka bashi kai son rayuwar dan kai son kudin ka da rayuwar dan dana to ubangiji Allah ba shi lafiya ka bani kudi na ni ce ma magani zani zuwa inji in so ni fa yanzu na mutunci kenan yanzu na fi kallon ɗarin nan biyu abun ba mutunci kenan ne ba mutunci ka bari in ka bani kudi sai mu yi magana mutunci da ban kudi na da ban kudi na har ya kawo gare ni a bani sai ka bani 100 shin abun ya kawo gare ni ka san yanzu yanda nake ji na bana jin kudi bani da kudi ko sisi ko yanzu wallahi ka ban 100 naji ba sakani maciyaci sakani tsaya sai ka bani sai ka bani aban shi dan ciya ga 400 din nan ne mu rabu lahiya Allah